Duba da irin tattaunawan da yanzu take gudana kusan a duniya akan batun ƙwarewa da kuma zunzurutun ilimi. A sani cewa bayan an samu scholarship an je waɗannan jami'o'i mafiya tasiri, a duk lokacin da dama ta bayyana wanda mutum zai iya samun wani ƙwarewa wanda wataƙila bayi da alaƙa na kusa ko na nesa da karatun mutum amma kuma abu ne wanda za a iya haɗawa da shi, to mutane ko in ce masu scholarship su yi ƙoƙari su ɗauki wannan daman. A yi ƙoƙari a ga cewa idan akwai wasu kaman skills da ake iya koya ko kuma wani ƙwarewa da ake samu walau na shugabanci ne, iya magana ne, sarrafa bayanai ne ko in ce sarrafa wato abin da ake cewa data ko in ce data analysis da sauran abubuwa makamantan wannan, idan dai akwai dama mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa shi ma ya sa kansa wajen harkan wannan koyo ɗin yayin da yake karatu da scholarship ko kuma tallafin karatu. Hakan yana taimakawa ya zama daga zarar an gama karatun ko ina mutum zai je ko da zai zauna a ƙasan da ya karatu ne na wani lokaci ko kuma zai dawo gida ne Afirka, to zai zama ya dawo amma kuma zai dawo da wata fi'ira da wata ƙwarewa wanda za ta ƙara taimakonsa a wajen cimma burinsa na magance matsaloli a gida ko kuma a duk inda ya samu kansa ko inda ta samu kanta. Ku danna min subscribe a tashata ta YouTube.